kin kashe ni da soyayya Fatima Zahra, na rike ki da gaske na yi dabara, me sai sa ki Fatima Zahra, na rike su kalaman ki Fatima Zahra. Kirge mina alkawari Zahra jani ki kai ni wani sabon al'amari, so ya shige ni ba ruwansa da kyau na jiki bai dubi na launi, karki bar ni jiki zai kama da cuta mai muni, a cikin samari na yau zarra ke ce farin ciki na Zahra, ni da ke kanai nake son jera, sarauniya tauraruwa Fatima Zahra. Ashe wata rana dole za mu gana, guda a mafarki kika yi kirana, ruhi na dole ya bar jikina, aiko mutuwa ba ta raba mu gauna, ga hannuna amsa min barana, mi so